fituhi ya fituhi ya baba, ya fituhi ya fituhi ya baba. Maulana Shehana Abul Futuhi Ahmadu mai yarwa, ya kuka na zo da shi gunka ka share mu. Maulana Shehana Abul Futuhi kai ka zama nizani, bango majingina ta wani gunni da kai an ka sani. Ya sharifi jinin Fatima babar Hassan Husaini, kai ka zamta sarki a wangadu zamani. Sarki Ahmadin kake mai dogon zamani, tambari dole ne a bugawa sarki. Labule shi ne rufin asirin daki, sarari mai gudun daki a lafiya da yi saraki. Futuhi ni ya tarkani nake nema ka amsa mun idan dare mataki. Ya sarki Futuhi damuna uwar albarka, ya sarki Futuhi da ta sauka nan muke shuka. Ya sarki Futuhi abinda duka samu shine naka, masoyin Futuhi mu mun gode maka. Ya sarki Futuhi da du abin nan da ka ba mu la shakka. Ya sarki Futuhi ya wuya Futuhi yardar ka muke nema ka bar mu naka. Ya sarki Futuhi hadirin can sama sai kallo makiyan mu kan Futuhi mun bi su da gwalo. Kushan mai hasada gare ni kan Futuhi ni da samsam bani kallo. Jin kwafi ai shi da cikar burin dan wallo, sara da sassaka bai hana gamji toho. Nan gani nan bari dumamai gidan mu ya sai fa kallo. Futuhi Futuhi walƙiyar hallarani da sanka ne na kere yan maza, gaban ka ne Futuhi kowa mata ne da siffar maza. Ana batun giwa washin wake ta kaza, sauyin giwa ɓadda na raƙumi ga wasu uban maza. Wallahi ni Futuhi ni ina ji da kai sanka nake ka sanya ni na kere yan maza. Ka kunyatar da duk mai son ganin mu cikin aikin ga mun gaza. Futuhi yau gare ka ne na sallama. Futuhi sharifi jinin Fatima. Futuhi ya koki sanka ne na tsunduma. Futuhi a barni ni kar da fidda ni ma. Futuhi cikin ka ni nake so in mace ni ma. Futuhi da shake biri manzil ma'arifi. Futuhi sanyi maganin zafi. Futuhi da shak barhama gausi na musufi. Futuhi da shak Ali Harazimi ka bani garfi. Futuhi da zuci inyo yabo da zafi. Futuhi da Maulana Shehana Gajale na Shehu Sufi.